Magana ta ƙare, kotu ta yanke wa Abdulmalik Tanko makashin Hanifa hukuncin kisa. Malam Bahaushe yakan yi wata magana cewa komai yayi farko to tabbas zai yi ƙarshe banda sarautar Allah, sannan kuma komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Daga ƙarshe dai kotu ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya akan Abdulmalik Tanko, mutumin da ya sace ɗalibarsa 'yar shekara 5 kacal ya garkuwa da ita. Daga ƙarshe kuma ya raba ta da duniya ta hanyar bata shinkafar ɓera. Hakika mutane da dama hankalinsa ya matukar tashi a lokacin da wannan abu ya faru, saboda yadda aka nuna tsananin rashin imani da rashin tausayi da kuma rashin sanin ya kamata akan karamar yarinyar da bata ji ba bata gani ba. To yanzu dai wata babbar kotu da ke zamanta a jihar Kano ta yanke wa Abdulmalik Tanko hukuncin kisa ta hanyar rataya akan wannan mummunan laifi na rashin imani da ya aikata. Mai shari'a Usman na Abba wanda ke jagorantar shari'ar shine ya yanke wannan hukunci a yau Alhamis 28 ga watan Yuli shekarar 2022. Kotun ta tabbatar da laifin Abdulmalik Tanko na sace Hanifa Abubakar da kuma yin garkuwa da ita da kuma kashe ta, sannan kuma ya ba abokin shi mai suna Hashim gawarta, shi kuma Hashim ya je haƙa rami ya binne ta. Haka kuma kotun ta tabbatar da laifin Hashim Isiyaku wato abokin Abdulmalik na haɗa kai wajen kisan Hanifa Abubakar, sannan da ɓoye laifin cewa Abdulmalik ya yi garkuwa da ita bayan yana da masaniya akan haka. Haka kuma ita abokiyar aikin tasu wato Fatima Jibril, kotun ta wanke ta daga laifin da ake tuhumarta na wasiƙa da aka ce ta rubuta ta aika wa iyayen Hanifa Abubakar ta sanar da su cewa an yi garkuwa da 'yarsu. Sai dai kotun ta tabbatar da laifin Fatima Jibril na cewa tana da masaniya akan sace Hanifa, sannan ta san komai akan garkuwar da aka yi da ita. Bayan an gama karanto laifukan da ake tuhumar waɗannan mutane guda uku, sun nemi kotu ta yi musu sassauci akan hukuncin da za a yanke musu. To yanzu dai kotu ta yanke wa Abdulmalik Tanko hukuncin zama a gidan yari na shekara 5 a bisa laifin yin garkuwa da Hanifa Abubakar, sannan kuma kotun ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa laifin kashe Hanifa. Ita kuma Fatima Jibril kotu ta yanke mata hukuncin zama a gidan gyaran hali na shekara 2 kacal a matsayinta na uwa. Daga ƙarshe sai Hashim Isiyaku wanda shi ma kotu ta yanke masa hukuncin shekara 2 a gidan gyaran hali, wanda bayan ya cika wannan wa'adi zai fita ya shaki iskar 'yanci.